رسول الله
لا إله إلا الله.
Moana Jodia Namakidea, Shigebada Totaga, Na Biarwin Devona, Biar, Bona Dokubi, Mera Kuhab Sultan, Sultan Mataba, Sultan Kano. Secretary General, Moana Jodia Shigebashi, Totaga, Shigebada Biar. Mun ajira dogo mai tafasaya Secretary General na Nigeria na traditional sport Education Minister wa Sanni Gaisa Gaisa Tekane da Tuwan sun Salam sabar mai mutaba sarkin Kano Alhaji Aminu Abuba Yaro Allah ya dawo da Ibrahim Bayero lafiya Kisa fakwai